Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babbar magana. A safiyar yau Litinin aka tashi aka wayi gari da wani matashi a garin Kano ya hau saman signboard ya ƙi saukowa. A yau muna ɗauke da wani faifan bidiyon wani bawan Allah wanda ya hau saman signboard a garin Kano kan gadon Lado da ke kan Zaria Road wajen asibitin Malam Aminu Kano, inda aka hangi matashin a sama can shi kaɗai. Ganin hakan ya sa mutane suka fara tofa albarkacin bakinsu game da hawan nasa. Wasu na cewa matsin rayuwa da kunci da talauci ne suka jefa shi hakan. Wataƙila ya rasa ina zai sa kansa, ya rasa ya zai yi, shi ne ya sa dalilin da ya sa ya hakan. Sai dai daga wata majiyar wasu na cewa matashin ya bayyana cewa idan har ana so ya sauko to sai ya ga wani ɗan TikTok wanda ake masa laƙabi da Abdul BK, inda a gefe guda kuma da ra'ayoyi mabambanta wasu na cewa matashin ya bayyana cewa ba zai sauko daga saman signboard ɗin nan ba har sai ya ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf sannan zai sauko. Kaji dai ra'ayoyin mutane mabambanta, ga kuma bidiyon matashin ku kalla. To jama'a ga wani can ya ce wai faɗowa zai yi, ko me ya faru oho ba mu sani ba ne, wallahi cewa zai faɗo, cewa zai faɗo, kan da ya faɗo ba. Wai me aka yi masa ne, me aka yi masa? Wallahi dai gadon Lado dai gashi don dai wani ba Allah ba mu san me ya faru ba dai, wai sai yake faɗo, ko ma aka yi masa ne gashi nan dai. Kan dai ka faɗo, to me aka masa? Kai jama'a, to Allah ya dai kiyaye. Kai jama'a, ya faɗo mana. Gaya nan, gaya nan, gaya can. Me ce, me kace? Akwai matsala ba. To, ya faɗo mana. Kawai ya haɗa mutane gosulo. Ya haɗa mutane gosulo, ya faɗo. Ya faɗo. To, Allah ka raba mu da talauci. To wannan kenan. Tabbas wannan matashin yana cikin wani yanayi, domin kuwa duk wanda kaga yayi irin wannan ɗayan biyu ne. Kai in takaice muku ma kawai duniyar ce ta yi masa zafi. Ku bayyana mana ra'ayinku game da wannan matashin dai. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa idan har ya kasance wannan shine karanka na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode da sauran mu da kuka yi. To kun ji rahoton da muke ɗauke da shi yanzu.